ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. To fa munafurci a duniya baya karewa, ana caccece kuce, ana guntsowa kuma ana fesarwa, ana ta magana tana yamutsa social media cewa wai jaruman masana'antar Kannywood ba su je ɗaurin auren lilin baba ba. Ku biyo mu domin ku ji yacce rahoton ya kaya, kuma ku biyo mu domin ku ji yacce maganar ta samu asali da kuma ƙarshen maganar. Kai da mai sauraro karkada kunnuwanka, mun zo ma da muhimmiyar sayayyar magana. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel, danna mana subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrikan da ke masana'antar Kannywood ko in ce duniya baki ɗaya. Lilin baba ɗan garin Kaduna, fitaccen mawaƙi kuma mai shirya fina-finai wanda a kwana-kwanan nan ne ya shirya fim ɗin Wok. Ganin soyayyarsu ta kulli tsakaninsa da jaruma Ummi Ranah, wacce Adam A Zango ya ce yana so, amma Allah bai yi soyayyar Adam A Zango da Ummi Ranah ba. Ƙarshe ma abin ya zama musu rikici a social media, kowanne yana da magoya baya. Hakan ne ya sa mutane da dama suke ƙalubalantar soyayyar Adam A Zango da Ummi Ranah. Duba da Adam A Zango duk wata kyakkyawar yarinya ta shigo masana'antar Kannywood sai Wubiya ce yana santa, sai dai Ummi Ranah ta kwace da kyar ta koma gurin lilin baba. Shi kuma Adam A Zango gani yake lilin baba kamar yaudarar Ummi Ranah zai yi, ashe ba haka bane, wani baya auren matar wani. Ummi Ranah da jiya ko in ce yau aka ɗaura mata aure da angonta lilin baba, sai dai sakamakon ba a irin fati irin na dina ko kamu kamar yadda ake yi a bikin 'yan Kannywood ba, yadda aka yi a bikin Abubakar Bashir mai shadda, sai dai lilin baba ba su yi wannan ba. Hakan ne ya jawo cece kuce a masana'antar Kannywood, kowa yana furta faɗar albarkacin bakinsa. Mun ziyarci wajen ɗaurin auren lilin baba, sakamakon hakan ne ma mutane da dama suke ta gutsuri tsoma, masu munafurci suke cewa wai jaruman masana'antar Kannywood ba su je gurin ɗaurin auren Abubakar Bashir mai shadda ba, tunda ko kuma in ce ba su je gurin ɗaurin auren lilin baba ba, kamar yadda aka je na ɗaurin auren Abubakar Bashir mai shadda. Daman sun ce kamata a ce Kannywood ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mun ga wani hoto Abubakar Bashir mai shadda ya wallafa tare da manyan jaruman masana'antar Kannywood kamar a gurin ɗaurin auren wannan bawan Allah lilin baba, sai dai har yanzu ba mu tabbatar da hakan ba. Wani abu da zai baka mamaki, mun ga Lawan Ahmad Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzarsu ya wallafa wani bidiyo inda masoya suke ta ƙoƙari su gaisa da shi. A ƙasan bidiyon da ya wallafa ya yi rubuta, ya yi subtitle kuma ya rubuta shi da Hausa cewa a gurin ɗaurin auren lilin baba, Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya. Ummi Ranah dai ta zama amaryarka, sai ka rike ta amana. To sakamakon haka sai muke ganin wasu hotuna da ake wallafa. Bashir mai shadda ma ya wallafa hotuna, kuma kana da Sarki Alinu shi ma ya wallafa hotuna. Mutane sun zuba ido su ga hoton Adam A Zango ko zai zo gurin ɗaurin auren nan ko kuma gaba ta tsanani. Jiya ne dai aka yi bal taron ƙwallon ƙafa, mutane da dama sun nuna wa lilin baba wallon wannan hotunan da suke kewayawa hotuna ne na ƙwallon ƙafa da aka yi a masana'antar Kannywood na wannan ɗaurin auren Ummi Ranah da lilin baba. Amma daman yawanci mutane su ne kan uwar gami, ko me aka yi sai an rubuto. Mun goni a shafin TikTok ya zo wanda ake lakabi da Aminu Kano Sele, wanda ake lakabi da munafikin TikTok, yana bibiyar hotunan wayanda ba su je biki ko ɗaurin auren wannan mawaƙi ba wato lilin baba, inda yake kamo sunan mutane ya sa hotonsu ya ce ba mu ganta gurin ɗaurin aure ba ko kuma ba mu gansa gurin dina ba. Turga shi, daman wannan matashi ba yau ne farinsa na fara yin haka ba. Haka a bikin Abubakar Bashir mai shadda ya yi daram ya tsarab ya tsare ya ringa faɗa albarkacin bakinsa. To fa wannan abin ya zaburar da matasa, wasu suna ganin kamar ba a yi wa lilin baba wallan ba. To dai mu ba abin da za mu ce sai dai Allah ya sa mu dace, in mun dace mu dafe. Allah ka raba mu da wanda zai dafe rabon mu. Muna tare da ku masoya, za ku ci gaba da bibiyan mu kuma za mu ta zakulo muku sirrukan da ke masana'antar Kannywood ko in ce duniya baki.